Dawakin Tofa, ƙarfin hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano. Wani tsari ne daga Bankin Duniya game da gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan gona Dr. Nasiru Yusuf Gawuna sun samar da wani gagarumin aiki da ake ce masa aggregation center don tallafawa manoma da bunƙasa kasuwancinsu, wato appeal project. Za su kasa kayan nomansu da sunan kungiya da kuma lambar wayarsu, mai saye ya zo ya siya a basu kuɗinsu. Gwamnati ta samar da kwandunan roba domin rage asara. A baya muna asarar kaso 65 mu wani 35, amma yanzu kaso 5 kacal muke rasawa sakamakon kwandunan roban da muka samu. Abin farin ciki, an sauƙaƙa noman shinkafa ta hanyar samar da manya-manyan injina da kuma kayan sarrafa ta. Tasirin mace a cikin kowace al'umma na iya kawo sauyi na alkhairi na har abada. Idan har ka gina rayuwar mace guda ɗaya, tamkar ka gina rayuwar al'umma ne. Har yanzu a Dawakin Tofa idanuwanmu suna ganin abubuwa na alkhairi, domin an koya wa mata noman tumatir irin na zamani, sannan kuma an ba wa mata tallafi domin rage raɗaɗi ga mazajensu da 'ya'yayensu. Kuma mun gode gwamnatin Ganduji. Ido ba mudu ba, ya san kima. Wannan shine gani ya kore.